Malam yaya lafiya? Lafiya kalau. Daga ina? Wannan wace irin tambaya ce? Kawai ka ga mutum lafiya nace lafiya kalau. Kuma mun ka ce daga ina? Nan gidana ne. Dole in tambaye ka gurin wa ka zo ma tukun. Ko ba gane me nake nufi bane? Ni ban gane ba. To me kake anan tukun? Ina ruwanka? Duk abin da nake anan sai na karanta ma abin da nake yi. Duk. Ko cikin gidanka na shiga. To kaga tun ina banka da lalima gwara ka gaya min gurin wa ka zo, kai ɗin waye kai? Kai kuma waye kai a gidan? Nan. Shin kai nan maƙocin gidana ne, na ne halag malag nan. Me ya kawo ka nan? Ko hukuma aka je na ce ka zo ƙofar gidana to kai za a ɗaure tam, ba za a saurara ma ba. saboda ka ganni a cikin gidanka. Nan ɗin ai cikin gidan ne. Duk wanda ya zo nan gun ya tsaya, bambancinsu da wanda ya Kaga malam dan Allah dan annabi ka ishan da surutu. Kawai daga tsayawa da a guri baka san me nake ba, baka san me ba, zaka nemi ka kore ni? dole in kore ka. Kai kana da rabo ku a duniya kuwa? Ka san ni ko waye? To ai da raba za a samu. Daga ƙarshe na ci suna sabon kashi. Baka bawa kowa shawa. Kaga baka da rabo kenan. God have Baka da rabo mercy upon kenan. us. Da ka sani ma da ka yi shawara da mahaifiyarka an yi barinka baka zo duniya ba. Dan baka da rabo. Wallahi da ka san ni ko waye durƙusawa za ka yi ka gaishe ni ka ɗebo min ruwa in sha ka kawo min abinci in ci ka tambaye ko me nake so. Idan na gane bakon arziki ne me zai hana ne masa wannan? Na farko kaga ni yanzu ban sani ba. Ɓarawo ne kai, kurto ne kai, ɗan iska ne kai, waye wan san wacce sharar bace ba saboda ko a juji irin ka za a samu. Na ga alamar sanyi ya Saboda haka ƙarshe ko kafin ma dai ne maka ihu da tara ma jama'a don in ba haka ba ni nan da kake gani kai na fata fasa naƙuna don naƙuna ba ni tsoron ƙauri mafi sauƙi nan. ai dama ai lokacin sanyi in ya zo yana ɗiban namu na namu muje. Sanyi ya zo. To ka dai tafin ba sanyi ba ko menene duk ma abin da zaka ce ka ce amma dai nan gurin baka da iko baka da hurumi ballantana ka zo ka dinga tambaya da in ba ma dan Allah ya kawo lokaci na sa kuma ma yanzu ni zaka zo har kofar gidana kana tambaya ta wai waye. God have mercy upon us. Kai ban san ma san da din na zama haka ba wallahi. Kai ba komai.